Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Da farko kamar yadda kuke ji ana Dr. Ahmad Sauki daga Allah ne da nake wallafa muku abubuwa daban-daban a kafafen sada zumunta. Alhamdulillahi, ina masu kamban baka yau ƙaryar ku ta ƙare. Al'ummar duniya, idan kuna tare da ni yau na zo muku da wani abu wanda ya shafi ɓangare na kambun baka, ma'ana maita da ta zamanin da ta gado. To wannan abu ne mai mahimmanci wanda Allah ya saya da inda ana yin shi, idan da mayan a kusa da inda kake ma zai bar wajen, idan da maye a unguwar ma zai bar wajen. In maye ne ya kama wani aka rasa yaya za a yi ya sake shi, to akan aikata mai wannan abin yakan barin wajen insha Allah. Alhamdulillah jama'a kuna tattare da ni. Akan samu sassaƙen kuka. Idan an samu sassaƙen kuka a samu na kuki, sai a samu farar albasa. Bayan an samu farar albasa sai a samu tafarnuwa, sai a samu kifi kurungu, sannan sai a haɗa a daka su. Idan an haɗa an daka su, ana kan so a fitar da garinsu. In an fitar da garinsu, sannan sai a samu a cire gari, a fitar da tsaki daban. So garin ana sha ne a nono, tsakin kuma ana yin hayaƙi da shi. Amma tsakin ana haɗa shi da kitsen baƙar akuya ake haɗa shi, shine yake zama hayaƙi. In Allah ya saya da duk wani maye, duk wani mai kambun baka, to magana shi abubuwan shi ya ƙare. In dai aka yi wannan hayaƙin, yana tsawon tafiyar kilomita 1 insha Allah, kowaye shi in dai maye